Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labari namu mai suna muguwar ƙawa mai ƙwacen samarin ƙawaye. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing domin jin ƙayatattun labarai masu saka nishaɗi. Muguwar ƙawa tana kan cinyata, ko in ce ta ɗora kanta akan cinyata, tana kwance akan katifata a cikin ɗakina. Bayan na cire mata riga, na cire mata brazier. A takaice dai in ce daga ita sai ɗan fant, hannayena akan kirjinta. Ina shafa mata manyan nonuwanta wanda suke a tsaye sun yi cako-cako. Ita kuma tana bani labarin yanda aka yi har ta samu nambar wayata. Na ce ina jinki, ya aka yi har kika karɓi nambar ya aka yi har kika karɓi namba ta, kuma kin ce wai a wajen budurwata kika karɓa. Tabbas na san ke ƙawarta ce, dan na taɓa ganin hotonku tare a wayarta. Na ce ina jinki, sai ta ci gaba da cewa ni ma tun da na yi arangama da hotonka a wayarta na ji kayi min, amma gaskiya bata san na ɗauki nambar ka ba. Yau ne tun da na tashi da safe nake son na samu wani saurayin ƙawartawa da zan ƙwace, wanda zai ci ni. Kawai da misalin ƙarfe 10 na safe sai ga kiran waya. Ina dubawa sai na ga Fatima ce, wato budurwarka. Ina ɗagawa sai ji na ta ce min, don Allah ƙawata ya za a yi yau mu haɗu, ina so za mu yi wata magana ne. Na ce mata babu damuwa, zan zo gidan. To da na je muka haɗu, na yi tunanin wata magana ce muhimmiya, kawai sai na ji tana yi min complain, tana yi min ƙorafi akan wai jiya ka yi mata ɓatanci, ka yi ƙoƙarin taɓa ta, ita bata taɓa tunanin kai ɗan iska ba ne. Ni kuma sai na ji gaskiya dai baka kyauta ba, wai har kana ce mata ta zo ta raka ka ku je shan ice cream. Ai ina jin haka sai na ce ta ƙara nuna min hotonka. Na tambaye ta sunanka, ta faɗa min. Ai kuwa kafin ta fito daga cikin banɗaki ta shiga toilet, na yi maza na ɗauki nambarka. A zuciyata cewa nake, ni ina neman wanda zai ci ni, lallai ma wannan. A daidai lokacin ni kuma na matsu na fara zira mata bura, don burata ta daɗe da tashi. Sai na ce to ke kuma sai kika ce mata me bayan ta fito daga cikin banɗakin? A ƙarshe ce mata nayi ta share ka kawai. Na ce amma gaskiya ke muguwa ce, wato ita ta share ni, ke kuma ki ƙwace ni. Ta ce ita wai ustaziya ce. Na yi murmushi na ce tabbas an yi haka. Jiya na taɓa ta, kuma na so ta raka ni mu je shan ice cream, dan na so na ci ta, amma sai ta nuna min ba haka ba. Ni kuma kawai sai na kyale ta, amma dai ba a san raina ba. Amma kuma dama an ce mahaƙurci mawadaci. Yanzu da ni da ke za mu wadatar da junanmu, da gamsar da junanmu, da jin daɗi. A take na cire gajeren wandon da ke jikina, ita ma ta cire ɗan fant ɗin da ya rage a jikinta. Wayyo ƙawar budurwata, ga wasu manyan ɗuwaiwuka malam. Ta kama burata, ta fara sha min a hankali tana sha. Na fara jin wani daɗi, har wani ɗan ihu nake yi. Tana sha, tana tsotsa, tana tanɗa, tana lasa. Can sai ta kwanta ta gwale min ƙafafunta. Dama ta gama jiƙa min burata da yawun bakinta. Da kanta burata tana hannunta, ta seta ta cikin durinta. A hankali na fara zirawa, ina zirawa ta wani lumshe idanu, ta buɗe baki ta ce a hankali na ci gaba da yi, ina zirawa. Habawa, sai ji na yi burata ta yi santsi malam, wani daɗi. A nan ne fa na fara sauri da sauri, ina zirawa da sauri. Na ci gaba, ina cinta. Tana wani ihu, nima ina ihu, tana ihu, ina ihu, muna yin ihun daɗi. Ina shiga, ina fita, wayyo daɗi. Can sai na kawo zare burata da zan yi kar na zuba mata shi a ciki. Ashe ita ma ta kawo. Ta rungume ni da ƙarfi, tana wani irin nishi. Habawa, tana wani irin nishi. Muguwar ƙawa kenan.